kun ga yadda ake ta kwasan kayan nan, ake ta kokowa maza da mata. Ga hinan kowa gudu yake da kaya yadda yake so. Kun gani? Kun ga yadda abun yake? Kun gani? Kun gani? Kun ga yadda abun yake ta tafiya ko? Maza da mata kowa ɗiba yake san ran shi ana guje-guje. Kun gani? To ba ka da daman ka ce za ka tara ma ne. Yan sandan masu rasa yadda za su yi da su wallahi. Ka gani? Saboda haka dai abin da ya samu kawai shi kenan, al'amarin nan sai dai mai fatan alkhairi kawai. Allah dai rufa mana asiri. A nan kaya abin da aka samu. Ka gani? Ina dauka. Allah ya. Haba.